Za mu ci gaba da class yanzu. Yawwa barkanmu da zuwa sabon class. Za mu ci gaba da class a inda muka tsaya jiya. A yau za mu tashi a break of market structure da change of character. Haka ne? Amma kafin nan bari mu ƙara ɗan tattaunawa kaɗan daga cikin abin da muka yi na structure da market structure. Mun sha SL. Idan ba mu manta ba jiya dama mun yi identifying ɗin wa'innan higher highs da higher low ɗin na daily time frame. Muka ce higher highs, higher lows, higher high, higher low muke kiransu ko muka ce yanzu ga daily structure ya bamu clean higher highs, higher low. Amma me sai muka ce yau za mu tattauna bayan wannan market structure ɗin. Market structure suna tafiya hand in hand da wannan break of structure ɗin sannan da change of character ɗin nan especially idan confirmation. Wannan change of character ɗin da kuka ji mun ce mai chalk yana nufin muna amfani da shi ne confirmation. Is the same da wannan break of structure sai dai menene shi wannan muna samun change of character ne kawai muna samun shi ne kacal ko dai a lower time frame confirmation na reversal muna samun confirmation ne shi confirmation ne na reverse change of character. A inda market take so ta juya ta in selling take ta koma buying to a nan muke samun shi. Only reversal confirmation ne. Ma'ana duk inda za a samu reversal to a nan muke samun confirmation. Shi kuma break of structure a ko'ina yana faruwa. To yanzu muka ce bari mu fara break of structure. Muka ce kamar yadda muka yi identifying ɗin highs and low muka yi identifying ɗin highs and low a wannan daily time frame ɗin nan to is the same. A daily time frame muna amfani da support and resistance ne mu yi identifying ɗin highs and low. Haka ne a basic kenan. Basic concepts. But amma yanzu mun zo advanced to ka san da sani a yadda za mu yi analyzing sannan mu duba market is different da yadda za muke yi a lokacin muna 'yan koyo. To yanzu mun zo aji 'yan tsaka-tsaki. To a da muna sa support and resistance ne. To a yanzu sai aka ce no. Aka ce ba support and resistance kaɗai za mu duba ba aka ce za mu duba mene? Aka ce sorry let's say ga support and resistance ɗinmu. Sai aka ce to abin da muke so mu confirming tunda yanzu mun riga mun san higher high, higher low, higher highs, higher low. Kuma a higher highs da higher low ɗinmu muke sa wa'innan support and resistance ɗin. Sai aka ce to me zai hana mu dinga amfani da break of structure. Break of structure ba komai bane illa wani alama da muke sawa yayin da market ke tafiya buying let's say muna higher highs, higher low, higher highs, higher low, higher highs, higher low. Instead of mu sa support and resistance sai muka ce me zai hana mu sauƙaƙe shi sai mu dinga zana layi kamar haka. Wannan layin shi ne zai zama mana mene a matsayin what? Break of structure. A matsayin break of structure ɗinmu.
sai muka ce instead of mu dinga using ɗin support and resistance, yanzu za mu dinga amfani da alamu na BOS. Shi BOS ba komai ba ne illa alama ce wanda take nuna mana inda market ke tafiya. A misali let's say muna higher highs, higher low, higher highs, higher low. Mun riga mun san higher highs da higher low ɗinmu. To sai muka ce da yayin da muka gama identifying ɗin higher highs da higher low ɗinmu, za mu ɗauki alamar breaking muna sawa. Ma'ana wannan highs ɗin an yi breaking ɗin shi. Nan higher highs ne. Ba break ɗin shi aka yi ba? Ai kaga an yi break ɗin highs ɗin, an yi creating ɗin mene sabon highs. To dalilin wannan breaking ɗin wannan highs ɗin da aka yi creating ɗin sabon highs, sai muka kira shi break of structure. Ma'ana an yi breaking nan dama shine asalin market structure ɗinmu, ga higher highs ga higher low. To amma me nan higher low ɗin higher low ɗin ya zo ya mana boom ya breaking ɗin wannan higher high ɗin, ya zama mene ya yi breaking ɗin structure ɗin nan. To shi break of structure yana gaya mana ne continuation of trend, ma'ana yana nuna mana ina direction ɗin market ke tafiya. Yana nuna mana da direction ɗin market yake ƙara nuna mana ina ta tafi. Ina my text like bari open ta. Amma mene muna kiran shi BOS, wasu suna kiran shi shift, wasu suna kiran shi kowa da irin sunan da suka ke kiran shi, amma mene major sunan da ake kiran shi shine BOS, break of market structure. To a yayin da muke samun wannan BOS ɗin muna yin alama ta BOS a daidai kan nan. Shi BOS a yayin da kake samun break of market structure, hakan na nuna maka direction ɗinka ina yake zuwa. Inda market take breaking, to nan ne direction ɗinka. Idan market tana yin breaking ɗin higher highs ne, to tana sanar da kai cewa fa ina buying ne. I'm in the buying direction. I'm in the buying direction. I'm in the buying direction, ma'ana tana nan tana buying ɗin da tana direction ɗin da kake buƙata ne, ma'ana direction ɗin bias ɗinka kenan. To a duk yayin da muke samun break of market structure like this, kaga nan ma an yi breaking daga nan bayan an yi lower low an yi breaking. To nan ma mun samu mene BOS. Wannan ma break of market structure ne mun same shi again. Nan ma mun ƙara samun BOS. Kaga muna samun break of market structure ne to the upside, ma'ana muna samun break of market structure ne ta sama, wato ta sama ake breaking. To a this direction ɗin da ake breaking ɗin structure nan, to ana gaya maka nan ne market ke tafiya, nan ne direction ɗin, ma'ana muna bullish trend kenan. Again idan market tana selling, za mu iya ganin something like this, something like this, something like this, something like this, something like this. Kuma a yayin da muka ga wannan, to ka sani BOS all is the same. Shi a wannan forex market da kake gani komai kawai maimaita shi ake, amma komai ɗaya ne. BOS shi sunan shi break of market structure. To amma me wannan? Shi wannan break of market structure to the downside ne. Hakan na nuna mana cewa tunda to the downside ne, ma'ana market tana sell. Market tana mene? Market tana sell. Sabida menene? Break of market structure ɗin ta ƙasa yake zuwa. Break of market structure to the downside, ma'ana tana nuna mana side ɗin da market take breaking, to tana gaya mana cewa wannan side ɗin take. Ko kaga ta yi pullback, just is a pullback. Kada wai ta ruɗar da kai, no, just mun san cewa market dama ai ba ta tafiya straight, tana tafiya ne tana dawowa. Tana tafiya ne tana dawowa. To break of market structure kenan. Kaɗan daga cikin yadda muke identifying ɗin break of market structure kenan. Sabida mene? Sabida za mu koma amfani da advance ne. Sabida me? Sabida me to muke amfani da break of market structure? In ba ku manta ba jiya mun yi magana da ku akan supply and mene? Ko an manta?
Yauwa, mun yi magana da ku akan supply and demand, which is mun ce a duk lokacin da market ke hawa take sauka. In market ta hau muka ce nan ƙasan, in market tana faɗuwa nan demand ɗinmu ne yayin da ta tashi. Haka idan market kuma ta zo nan supply ɗinmu ne. Haka ne? To abin da nake so ku sani cewa ina ne supply ɗin da demand ɗin? Ya kamata mu mai da hankali sosai. Supply da demand ɗin shine in between wa'innan legs ɗin. Ma'ana daga wannan higher high ɗin zuwa wannan higher low ɗin, ko daga wannan lower low ɗin zuwa lower high ɗin nan. Nan ne supply and demand ɗinmu. Idan market na bearish trend ne, ko ina shi is the same. Nan supply ɗinmu ne, in bearish trend ne nan ne supply ɗinmu, nan ne demand ɗinmu. Demand da supply kullum waje ɗaya suke, ma'ana ƙasa da saman nan. Amma me akwai cikakken bayani da za mu zo mu yi daga baya akan abun. Yanzu dai ina so ne in muku bayani sosai akan supply and demand, saboda idan mun yi nisa kar abin ya rikitar da mu. To nan shine supply and demand ɗinmu. To amma menene ba wai shi ke gaya maka nan idan farashi yayi tsada sai market ta faɗi, nan in yayi arha ya tashi. To menene akwai duk lokacin da market ta yi breaking ɗin supply ɗin nan, tana gaya maka cewa wannan wajen supply ɗin sellers ne a wajen. Amma tun da har aka yi breaking ɗinsu, to ba su da wani sauran ƙarfi. Suna gaya maka cewa buyers ɗin da suka shigo a nan sun fi ƙarfinsu. To a koda yaushe za mu dinga focusing ne a mene? Tunda buyers ne suka fi ƙarfi, sai mu dinga focusing a areas na buyers. Saboda menene? Market na yin wani abu. Idan har aka yi breaking ɗin na farko, nan zai zama resistance ko ya zama nan demand ɗinmu. To wannan supply and demand ɗin yana da matuƙar sauƙin ganewa, amma me yanzu za mu tafi straight forward ne ga structure. Yanzu muke so mu tabbatar da yadda za ka yi identifying ɗin structure a higher time frame. Muna gaya maka supply and demand ɗin ne tun yanzu, kar mu zo mu fara ma bayani akan shi ka ce ba ka gane shi ba, saboda me shi komai gradually ake bin shi. Aka ce to bayan wannan, bayan mun samu break of structure da wannan, sai muka ce muna da mene? Muna da change of character. Change of character. Change of character. Muka ce muna da change of character. Menene change of character? Muka ce canjin direction na market, daga ji ka sani. To aka ce shi change of character ɗin nan da muke magana a kai, lokacin da muka ga market yanzu tana selling, direct selling, sell, tana mana creating ɗin higher highs da higher low, higher highs da higher low, higher highs da higher low. Tana mana creating ɗin higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. To aka ce dama mun ce a duk lokacin da market ke tafiya direction, muna yin focusing mene? Idan buy ne muna focusing a mene? Muna kallon low ɗinmu. Saboda me? Mun ce in dai market na buying to previous low ɗinta muna expecting ba zai yi taking out ba. Ba za a yi taking out ɗin shi ba. Amma da zaran me? Da zaran an yi taking ɗin shi out, me market ke sanar da mu haka? A bani amsa. An yi canjin direction. Yawwa, market ya canza, market shift. Ma'ana direction ya koma daga selling ya koma buying. Saboda mene? Saboda daga nan za mu fara expecting ɗin let's say like this. A duk yayin da market ta zo tana mana higher highs, higher low, higher highs, higher low. Idonmu na tsayawa ne akan mene? Idan har ba mu ga an yi breaking ɗin nan ba, koyaushe buying za mu ta yi. Saboda mene? Saboda mun san cewa ko da market ta baro resistance ɗinmu haka, ku san da sani, ko da market ta zo ta yi breaking ɗin resistance ɗinmu, ba hakan ke nufin cewa support ɗinmu, ba hakan ke nufin cewa wai market ta koma downtrend ba. Wai ta koma selling ba. A'a, har sai mun ga ta wuce low ɗin nan. Saboda me? Za ta iya zuwa gab da nan wajen kuma ta juya ta ci gaba da buy. Muna uptrend ko ba ma uptrend? Saboda me? Nan shine validation ɗinmu, nan shine invalidation ɗinmu. Saboda me? He an taking ɗin nan out, sannan mene? Market ta canza direction. Shine. To amma menene? Kawai sai mu ga shift something like this. Idan muka ga market ta yi mana shifting, ta yi breaking ɗin resistance, ta yi breaking, saboda me? Mun ce a nan areas ɗin da za mu nema buying dama guda biyu ne, ko dai resistance ko demand. Ko
To idan har market ta mana breaking like this mun san cewa an canza direction. Yayin kuma da market ta canza direction haka, ta breaking haka, ta mana creating ɗin ta ƙara mana BOS. Wannan break of market structure ne shi ma a higher time frame. Break of market structure ne saboda me duka ai structures ne in kuka lura duka ai structure ne. Amma mene saboda a sauƙaƙe shi ya zama kar ka rikice da yawa sai muka ce a duk yayin da market ta canza direction a misali a duk yayin da market daga buying ta koma selling sai muka ce to wannan break ɗin na farko za mu kira shi change of character. Ma'ana character market ya canza daga buying zuwa selling. Ina fata an fahimta kar ku ruɗe. Duk wannan ko me in dai market ta yi break of structure ne. Amma menene sai muka ce a ciki muna amfani da wannan guda ɗaya a lokacin da market ta mana breaking ɗin daga uptrend ta koma downtrend to wannan break ɗin da ta yi yayin da za ta koma downtrend shi kaɗai muna kiran shi ne? Muna kiran shi ne? Na ji an yi shiru muna kiran shi ne? Change of character. Yawwa muna kiran shi change of character. Nan ɗin ma kar ka manta break of market structure ne saboda ai nan lower low ne structure ne. Amma saboda me muka kira shi change of character saboda mu gane cewa fa a nan daidai nan wajen muka samu canjin mene a daidai nan wajen muka samu canji daga buying ɗin muka koma daga buying trend muka koma selling trend. To saboda kar mu shafa'a mu je mu aikata kuskure mu ci gaba da buying mu ta buying mu ji daɗin buying mu je market ta fidda mu shi yasa muka kira shi change of character. Saboda me yana gaya mana cewa market ta canza daga character na buying na buy trend ta koma sell. To so that daga lokacin sai mu ce mene za mu koma yin selling. Wato market ta sanar da mu ta canza daga mene buying ta koma selling. To idan muka lura anan sai mu kira nan wajen muna kiran shi chop. Kowa da abin da yake kiran shi kuka ga wani ya kira shi da wani suna daban ka ce menene wancan. Muna kiran shi chalk which is change of character. Mun samu change of character kenan anan. Chalk ma'anan chalk change of character. Ma'anan BOS break of market structure. Sorry ban ma rubuta muku shi ba full meaning ɗin shi ba. BOS. Sorry. BOS muna kiran shi break of structure ko mu kira shi break of market structure duka sunan shi ne. O sannan muna da chalk shi kuma ma'anar shi shine change of market. Change of character. Meaning ɗin change of character change of trend. Za mu iya kiran shi change of trend amma dai ma'anar chalk shine change of character ma'anar BOS shine break of market structure. Ina fata an fahimta. To a yayin da muka samu wannan chalk ɗin wa'innan break ɗin na higher highs higher low BOS kenan. Shi kuma ina fatan dai ana rubuta wannan abun ko ana screenshot a kwafi daga baya. Shi kuma yayin da muka samu chalk sai mu koma mene a daidai wannan lokacin hankalinmu ya dawo jikinmu. Yayin da market ke mana creating ɗin higher highs higher low higher highs higher low tana mana breaking ɗin previous lower high ɗinmu ta mana creating ɗin meye yanzu nan ta mana creating
Me za mu kira nan? A bani amsa. Me za mu kira wannan load ɗin da market ta mana creating? Waye ne ya magana yanzu? Okasha ne? Abdullahi me za mu kira wannan load ɗin da market ta mana creating yanzu? Sai next, malama me za mu kira wannan load ɗin da market ta mana creating? Ko ba ta kusa da waya ne? Me za mu kira load ɗin can da market ta mana creating? Mutum ɗaya ya rage muna jiran shi. Ina ne san ga wurin? Gashi nan wannan load ɗin da nake makin. Bayan nan muna samun break ku lura fa da kyau muna magana ne akan break of structure. Duk wa'innan su liquidity ɗin su abubuwan za mu zo su yanzu step by step muke bi in kuka lura kuka duba table of content ɗinmu duk akwai. Yanzu muna so ne mu sa abin a jeri kun gane saboda kar ku rikice saboda ana fara zuba muku su za ku rikice ne. To muka ce muna samun higher highs higher low higher highs higher low higher highs sai market ta mana breaking ɗin previous low ɗinmu. To wannan low ɗin da ta mana creating meye shi sunan shi? Shine kawai abin da muke tambaya. Okay, boss. Ba nan ɗin inda ta yi breaking ba, a'a wannan low ɗin da ta mana creating. Shi nan ne break ɗin nan. Nan ne BOS ɗin duk inda market ta yi breaking shine BOS. To yanzu a mai da hankali sosai zan ba da amsa. Kun yi ƙoƙari amma mene ba shi ne asalin abin da nake bayarwa ba. Yanzu dole he na muku shi gwari-gwari kenan. Idan market tana tafiya uptrend, tana mana creating ɗin series of menene? Tana mana creating ɗin series of kar ku manta fa da market structure. Kar ku manta kuma da menene nan ake make. Me nan ne muke samu? Nan muna samun higher high da higher mene idan market na tafiya uptrend. Higher high da higher low. Ina fatan kun gane. To a duk yayin da aka samu shift kar ku manta aka samu canjin trend. Idan nan higher low ɗinmu in har market tana bayin ban ba ma sa ran ta ɗauke shi. Amma muka ce a duk yayin da market ta zo ta ɗauke mana shi haka, ta zo ta mana break ɗin shi haka. Ba market ya canza direction ba kenan? To wannan low ɗin muke zance a kai, ai yanzu an mana sabon low ne. Yanzu mai wani low ne wannan aka mana creating nan ga previous higher high ɗinmu. Nan ga shi an mana breaking ɗin previous higher low ɗinmu. To nan me aka mana break me aka bar mana? Lower low kenan? Lower low mana. Kaji kun je kun riga kun gane idan ana karatun shi wannan karatun da kuke gani is very simple but amma yana da rikitarwa. Dole he ka natsu abin da ka sani za ka manta shi abin da ka riga ka sani shi yasa nake ƙara gaya ma mutane sosai. Shi fa da kake gani karatun forex kana ganin wai ka iya abin da ka iya he ka manta shi sai daga baya he ka tafi. Kuma yana da very challenges ka manta domin a lokacin da ka manta za ka iya asarar kuɗi a kowane lokaci. Sabida me za ka je ka yi bad decision let's say ka fara buying daga nan. Haka ne? Ko ba haka ba ne? Sabida mene? Sabida ka ga reaction. Sabida ka ga wannan low ɗin haka ko? Za ka yi tunanin za ta dawo nan ne sai ka ƙara buying. Haka ne ko? To in har muka to ka gani shi yasa a kullum nake so mutum ya kind gashi very simple ne amma idan har ka ɗan yi mantuwa yanzu nan za ka shiga trap ɗin market. Ita kuma abin da take so kenan. Amma menene in har wa'innan higher highs da higher low ɗinmu ne a daily ko a 4 hour to ka san da sani suna da ƙarfi. In dai suka yi breaking direction ne ko kuma direction ya canza. 1 hour and below shine a nan ne muke duba su liquidity da inducement wanda a nan gaba duk za mu zo mu yi magana a kansu. Amma a nan muna magana akan pure market direction inda daga ina aka taho ina za a je.
muna amfani jiya muka ce muku da mene daily 4 hour. Daily da 4 hour in dai suka canza market ta canza. Ba wani da zai zo yana kira ma liquidity sweep kaza induce, kar ka biye masa. Za mu nuna maka yadda za ka dinga identifying ɗin wannan liquidity ɗin da inducement ɗin a lokacin da a nan gaba kai idan mun je yi nisa, amma ba a nan ba wannan a lower time frame muke amfani da su saboda me higher time frame suna da matuƙar amfani. To a yayin da muka samu wannan low ɗin yanzu mene muke expecting market ta fara mana bamu lower low lower high. Ina fatan yanzu kun fahimci tambayar da na muku. Mutum ɗaya ya fahimta, na ji maganar mutum ɗaya. Mun fahimta. Wallahi gaba ɗaya network ɗina ban maji sosai, kawai dai ina ganin hoton. Kar ka samu damuwa, muna yin recording ɗin bidiyo ɗin. Ok. Ya sama in fita inda. Amma dai zan so a ce mutum dai ya ƙoƙari ya ɗan samu network mai kyau saboda yana da matuƙar amfani ka tsaya a dinga yin advanced class ɗin nan da kai. Saboda akwai a lot of knowledge da mutum ya kamata ya acquire. To yanzu in kuka lura kun gani yayin da market ta mana invalidation ɗin wannan low ɗin sai ta koma mana creating ɗin mene lower low da lower high. Lower low da lower high. Wannan fa basic structure ɗin da kuke rainawa yana da matuƙar amfani. Wannan ɗin da muke gani jiya mun yi shi mun ƙara yi kullum maimaita shi muke saboda me kana mantawa da shi market haka take so. Da zarar ka manta da wannan da kake gani ka yi wannan simple abu ne ka daɗe da sanin shi, da zarar ka manta da shi ka shiga hannu. Ka zo hannu dumu-dumu. Duk wannan salon da za mu yi ƙara na inducement liquidity su meye wata tsiya da wata tarkace duka a ƙasan wannan suke. Wannan shine uwa uban tafiya. Kana mantawa da shi wa'incan duk shirme ta haka je kana yi. Shine abin da nake so ku gane. To yanzu da muka samu wannan to abin kenan da nake nufi. To yanzu instead of mu amfani da lower low da lower high da lower low da lower high da higher highs da me, to yanzu mun zo advance abin da nake so ku gane kenan. To a advance shine sai muka koma amfani da mene? Me muka rubuta a can? Break of market structure. Instead of mu dinga sa higher highs da higher low kaga ai duk za mu cika wajen da rubutu. To muna so mu mai da abin simple kuma ya zama professional. Kun gane? Ya zama simple and what? Professional. Ya zama simple da professional. Yanzu ba gashi mun samu break of structure ba? Yanzu me nan shine nan kaga ya zama mana mene lower low kenan aka creating. To a lokacin da muka fara samun lower low yana nufin cewa market ta canza daga buy ta koma sell. To daga nan za mu jira mu ƙara ganin performing ɗin structure ɗin. Zai ƙara bamu break zai dinga bamu BOS. Kaga market ya canza kenan entirely. Ma'ana mun koma market ta koma break of market structure. Mun kuma samun break. Wannan break ɗin mun ƙara samun break mun samu break guda nawa? Mun samu yanzu break of market structure. To is the same ma'ana instead of mu dinga amfani da basics abubuwa to shine yanzu muka fara kawo ku cikin advanced content. Yanzu sai mu dinga amfani da break of market structure. A duk yayin da muka zana in dai break ɗin da downside dai mun san down trend ne, in kuma sama yake breaking mun san mene up trend muke, in kuma aka mana breaking ɗin nan daidai wajen nan shine chalk. Change of market structure. Ina fatan kun ga wannan abin kuma sannan ya shiga ƙwaƙwalwa ku sosai wanda ya zo ma'ana in kana da tambaya ko baka fahimci yanayin yadda na yi shi ba kai ku yi magana domin me duk yadda kai molo a wannan lokacin wai wasu a Hausa a Najeriya ban sani ba ko kun gano wannan Hausa suka ce idan kai shiru baka san abu ba kuma ka ƙi yin magana to tamkar ka yi molo ne. To menene shi molo? Gashi kana buƙatar ka san abu kuma ka ƙi yin magana. Ka ga wannan ka yi ma mene? Ka yi wa kai ma wa?
ka yi wa kanka saboda me nan ba mun zo wajen jin kunya ba ne, mun zo wajen koyo ne, fagen ilimi ne. To shi ma haka downtrend ɗin nan a yayin da market ta zo ta mana breaking ɗin nan tana sanar da mu cewa an canza an koma mene buying. An canza an koma buying. To amma kar ka sha wai ina koya maka wannan wai zaka je cikin chat wai kaga ka zama professional kai ma ka iya, a'a. The more kake practice zaka yi ta practice kana ɗaukan ba daidai ba. Amma menene shi wannan forex the more abin da nake ƙara gaya muku, wanda yafi practice shine yafi ƙwarewa, shine kawai kar ka ga wai kun yi karatu tare da wani kaga ya fi ka iya market kai tunanin a'a akwai abin shi da aka zagaye aka koya masa. A'a ko kuma a'a shi ƙila shi da wani abu ko wani a'a no. The more kai practice, the more nacinka, the more sa ranka a abin, the more soyayyarka da abin, the more yadda zaka dinga mene gane shi 100%. Sorry na je na nan wajen shi ma kanshi za mu iya kiran shi BOS. Amma menene saboda mu san cewa daga nan ne market ta canza sai muka ce mene za mu kira shi mene chalk. Saboda me mu san cewa okay nan ne fa muka samu farkon canzawar kasuwar mu ta koma daga selling ta koma buying. Ina fata an fahimci wannan abin da na rubuta 100%. An fahimta insha Allah. To masha Allah. Yanzu bari mu ɗan ƙara example kaɗan. To kun gani to shi sa to sai muka ce okay to a nan kaga kenan tamkar support and resistance ɗinmu ne suka koma BOS ɗinmu. Ko ba haka bane, amma menene muka ce a nan muna amfani da wannan confluence ɗin ne don mene don mu san area da za mu yi buy mu sell. Ko ba haka bane, to yanzu mun yi magana ne akan BOS da change of character. Haka ne? Mun yi magana akan BOS da change of character. To bari mu dubo change of character mu gani tunda dai BOS mun san BOS yana da yawa. Yawa. To ga change of character. Idan mun lura da kyau a nan, ku duba nan ba daily trend ba ne, nan menene muka samu nan gashi market na mana created ɗin higher highs, higher low, higher highs, higher low. Dole kai ƙoƙarin identifying ɗin structures ba a kowane time frame. Nan daily ne, kar ka je kai zooming wai ka je a'a. Kai identifying ɗin current structure ɗinka za ka yi identifying nan ga higher highs higher low. To kaga kenan nan da muke samun higher highs higher low, idan muka yi marking ɗinsu like this, nan shine low ɗinmu, nan shine mene BOS ɗinmu wato break of market structure ɗinmu. Muka ce in dai market na tafiya bai ba ta breaking ɗin nan, me yasa muke sa wannan? Saboda mu san cewa market ta yi canza direction ko bata canza ba, amma me focusing ɗin mutum da yanzu tana uptrend shine break to the upside. Muna focusing ne akan breaking ɗin da za ta dinga yi ta nan sama. Higher high, higher low, higher high, higher low. Yanzu automatic yanzu let's say bari mu duba 4 hour mu ga. Ku duba yanzu da muka zo 4 hour structure ɗin ya fi clear ko bai fi ba? Ya fi clear ko? Amma me kar ku manta 4 hour structure muka ce shi ma yana da shi ƙarami ne akan daily. In daily ne nan daily nan push ɗaya ne, nan push ɗaya ne, nan push ɗaya ne. Amma ku lura a 4 hour fa, a 4 hour mun samu akwai pushes. Shi za ka ga, ka ga structure. Ka ga structure. Saboda me shi 4 hour bai kai daily ba. Sometimes yana following ɗin daily. Sometimes za ka ga sun tafi a tafiya iri ɗaya.
wato a tare amma me a lot of the times ba sa tafiya iri ɗaya to din ka gansu sun tafi a structure ɗaya ba abin mamaki ba ne. To yanzu mu ga break of structures ɗinmu da muke samu sai muka ce okay bari mu jira mu gani za mu samu chalk. Yawwa kun ga ma a mene a 4 hour ma mun samu change of character da trade. Mun samu mene 4 hour structure. Ina fata kun lura da wani abu kaɗan. Mun lura. Sabida idan dama mun ce muku daily nan ba ga daily structure muke ba a misali. Ba ga daily structure muke ba na yanzu ya yi mana break sai muka ce mene ba za mu taɓa cewa market ta canza ba jiya maganan da muka yi har sai mene har sai daily low ɗinmu ya yi mene har sai daily low ɗinmu previous low ɗinmu an yi taking ɗin shi. An manta ko ana nan a sane da abin da muka yi jiya. Kana nan wa. Yawwa to a haka he muka ce mene dailin nan da muka gani muka ce idan aka shiga 4 hour za mu ga mene structure ƙananun structure ne a cikinsa haka muka ce akwai ƙananun structure ba wai yana nufin yadda muka rubuta structure haka fa za su tafi ba a'a ka san dai da sani cewa structure ɗin da ke cikin 4 hour ba za ka gansu nan kaga killing ya yi tafi killing one push ka gani ya yi pushing sama ya yi pushing ƙasa sharp amma me da zarar mun tafi 4 hour fa ba haka fa za ka gan shi ba. Sabida mene 4 hour structure daban da na 1 hour kai sorry daban da na daily ka gani a nan 4 hour muna samun higher high da higher low haka ne ga su nan ka ga structure ba ɗaya ba da na daily haka an koma buy an ci gaba da mene buy ga shi ko ka ga mene muka ce to ga 4 hour ba za mu taɓa cewa market ta koma sell entirely ba har sai mene har sai daily ya yi breaking amma menene ba hakan ke cewa wai za mu yi ta jiran buy a nan ba sabida menene muka ce muna trading ne mu da mene wani structure muna daily shine overall direction mene direction ɗin mene market direction ɗin abin nan ɗin mu ko yawwa direction ɗin market ɗin mu daily trend shine overall direction ɗin market ɗin mu shi kuma 4 hour trend shine wanda muke bi muna trading haka ne sabida me sabida ba za mu iya cewa za mu je mu fara trading da daily ba sabida me in muka samu break ɗin nan muna jiran daily ta zo daily resistance ko daily support za ta daɗe sometimes tana daɗewa amma me sai muka ce za mu yi amfani da shi to ku duba yanzu market farko ta yi respecting ɗin mene daily break and retest ina kun lura da wannan kun lura da abin da market ta yi a nan farko ta yi respecting ɗin daily bene break and retest ko ba ku lura da wajen ba mun gani gashi nan wannan higher high ɗin nan na farko higher highs gashi ko da ta yi breaking ɗin shi kun ga ta yi respect amma muka ce in muka tuna da basics content ɗinmu muka ce sai mun jira confirmation kafin mu shiga trade a support and resistance haka ne menene confirmation ɗin support and resistance an manta ko level button da ya kamata fa ku sa abubuwan nan a cikin kanku fa komai da matuƙar amfani a market ba saurin ta me yasa mu yanzu gashi muna koyar da ku ba mu duba komai ba amma duk wa'innan abubuwan suna kan mu sabida me an san da mu ma mun ɗauka wasa ne amma daga baya mun san cewa ba wasan ba ne dole sun zama suna ƙwaƙwalwarka automatically da zarar ka gansu ka san me da zarar ka san su ka san me yanzu ka duba ka gani yanzu muna ganin wannan a yayin da market ta mana forming din farko da ta zo nan ta yi tapping ba mu da hurumin cikakken shiga a lokacin in dai ba lower time frame muka je ba muka ce mene full confirmation shine mu jira
touch guda biyu. Shine mun samu mene proper confirmation na rabi da mai double bottom confirmation ne shi ma muka ce a retail concept. Muka ce 1 to 3 is okay. Gashi nan market aka ce mene ta tafi saboda me mun samu confirmation. Amma menene in muka kuma ce okay, in kuma muka cire wannan daily resistance ɗin, wannan ya zama 4 hour structure ne. Ma'ana 4 hour ne ita kuma take making ɗin higher high da higher low ɗinta, higher highs da higher low ɗinta. Ko? To ga 4 hour low a nan. Nan shine daily low. Abin kawai da zaka mai da hankali shine za ka yi identifying ɗin daily high da daily low ɗinka da kuma 4 hour structures ɗinka. Kai daily structures ɗinka da 4 hour structures ɗinka. Shikenan ka gama. Sauran ƙananan time frame kawai kai za ka dinga following ne kana bi ne. In market ta ce ga inda za ta je sai ka bi ta. To a yanzu a misali muna jira haka. Sai mu ga break, sai mu ga kaga market ta yi ƙoƙarin ta yi respect amma mene? Sai ta yi mene? Ta yi ƙoƙarin ta yi respecting ɗin wannan nan ta ci gaba da buying daga daidai nan wajen. Ta so ta ci gaba da buying daga nan. Around this area ta so ta ci gaba da buy amma mene? Sai ta yi failing. Da ta yi failing ta yi mana break. Kaga mene? A 4 hour mun samu change of mene? Mun samu change of character. Yawwa mun samu change of character. To wannan change of character ɗin da muka samu a 4 hour yana nufin cewa okay, a 4 hour yanzu za mu iya yin selling. Ko ba haka ba ne? Haka ne? Yawwa a 4 hour za mu iya yin selling, za mu iya fara selling. Amma menene target ɗinmu? Amfanin fa haɗa daily da 4 hour kenan kana yin analysis. Ka san daily structures ɗinka ka san 4 hour structure. Sabida me? Ko da ka shiga trade a 4 hour, target ɗinka zai kasance mene? A daily zones. Sabida me? Za mu iya mu yi target ɗin nan zone ɗin kuma nan zone ɗin ya respecting ya je ya cire mu waje. Let's say mun shiga sell ba mu fita ba zone ɗin nan ya cire mu. Amma yanzu muna bayani ne kawai akan yadda za mu duba change of character. To yanzu yan misali idan muna so mu sell za mu lura da mene? Nan shine previous mene? Higher highs ɗinmu ko? Which is za mu iya ce mai higher high an yi breaking ɗin shi ya dawo. Muka ce kuma muna neman sell ne a support a resistance areas ɗinmu ko? Nan shine previous mene ake cewa resistance break. Bai yi respect ba ya zo ya yi break ya canza mana. Kaga muka ce dama za mu nema sell a nan waje biyun nan kenan. Inda ake mana breaking. Za mu jira ko dai mu jira market ta mana retest mu ga confirmation a nan. Ta mana retest haka a misali mu jira retest mu ga double top ko double bottom ko chart pattern ko me sannan mu selling a nan ko? Ko kuma in market ba ta yi respecting ɗin nan ba ta dawo nan sama wannan shine ɗaya resistance ɗin da muke da shi mu jira mu ga confirmation chart pattern meye dai abubuwan da ya kamata candle confirmation sannan mene? Mu yi sell. To amma me kar ka manta fa target ɗinmu menene? Daily ne. Wannan daily ɗin daily support ne. Idan ka je ka ce za ka yi target fiye da daily support zai iya yana zuwa nan kawai 4 hour ya canza ya ci gaba da bayi. Abin da nake so ku fahimta kenan. Zai iya mu ce okay. Zai iya mu ce okay mu samu confirmation a nan mu shiga sell. Tana zuwa nan kawai sai daily 4 hour kawai mu ga ta canza structure ta ci gaba da bayi. Ba laifi ba ne. Sabida menene? Daily support ne a nan. Muna da daily mene? Area. To shi sa muke so mu san daily structure ɗinmu da 4 hour structure ɗinmu duka. To amma a yanzu me target ɗinmu? Target ɗinmu nan ne. Market za ta iya breaking ɗin wannan low ɗin sabida me ta ma yi breaking ɗin. Amma menene? Idan a current market muke ka san gaibu cewa market za ta yi breaking ɗin nan ne? Idan ka je kai holding ɗin trade ɗin ya koma ya fidda kai ka yi asarar ta. To duk haka aka ce ka zama market follower ba wai kai ka ce wai kai ne market maker ba. Ka following ɗin market da abin da take nuna maka shi za ka bi. Yanzu to kaga mun samu break up structure a 4 hour ko? Mun samu break up structure a 4 hour shi ma gashi. Oh, sorry, mun samu change of character shi ma break up structure ne amma mun samu change of character. Before ga structure mu nan BOS ɗinmu. Ga BOS ɗinmu.
ga BOS ɗinmu a nan. Yanzu mun samu mene? Mun sama chalk. Mun samu chalk a 4 hour ko? Sai me? In muka tuna za mu ce to nan shine resistance kawai mene previous highs ɗin da aka yi breaking. Za mu iya cewa okay bari ku ga yadda market za ta yi respecting. Kun ga yadda market ta yi respecting ɗin area ta fara selling. Idan za mu yi selling a nan, saboda yanzu mu basic traders ne ba mu san confirmation na advance ba. Ba mu san confirmation da advance abubuwan da muke amfani da shi ba. A basic concept mun san confirmation muka ce ko dai candle confirmation ko mene? Candle confirmation ko chart pattern. Haka ne? Yanzu ku lura da kyau a nan wajen me muka samu? Shi yasa sometimes na ce muku line chart na da matuƙar amfani, amma idan za mu duba confirmation ko wasu abubuwa ko confirm na in kana haufi akan wani abu. Yanzu ku duba nan mun samu menene nan? Yawa, kaga mun samu mene? Yanzu da muka same shi a misali in kana jira kai sell. Saboda idan ka fara sell immediately a nan wajen, market na taɓa resistance ɗinka, sai dai ka sa stop loss ɗinka a saman nan shine dama ka'ida. Ka gane ai? Ka'ida kenan. Amma let's say, amma in ka lura ai wajen ya maka girma da yawa. Mene? Wani zai iya cewa to bari ya ɗan sa stop loss ɗin shi a nan, kaga an fidda shi. Amma kuma idan ka sa shi a can sama za ka ce kai stop loss ɗin nan fa yayi girma. Haka ne? To instead of ka sa mai girman, za ka iya cewa okay bari ka jira confirmation muka ce. Wannan risk entry ne. Idan ka jira confirmation, kaga za ka shiga mene a daidai nan wajen kenan. Bayan wannan confirmation ɗin nan. Flag. Bayan mun samu wannan confirmation ɗin, za ka sa stop loss ɗinka shi din ka sa shi a saman nan ba matsala ba ne. Kaga target ɗinka kayi target 1 to 3 ɗinka is okay. Kuma sannan idan muka shiga trade mene muka ce 4 hour low, 4 hour shine target ɗinmu. Yanzu ina ne muke tunanin muke jira market ta mana breaking? Market muna jira ne ta mana breaking ɗin 4 hour again. To idan market ta mana breaking ɗin 4 hour mun ƙara samun mene? Mun samu BOS. Mun ƙara samun BOS. To, ko da target ɗinmu za mu ƙara target ɗinmu a misali zuwa ƙasa, to target ɗinmu zuwa nan daily za mu kawo shi a misali. Amma mai proper target ɗinmu shine nan. Low ɗinmu na 4 hour. Saboda me? Muna trading ne in between 4 hour. Mu intraday traders ne, ka gane? To don haka 4 hour za mu yi target saboda me? Shine safer target ɗinmu. Saboda idan muka ce za mu yi target ɗin daily, maybe before ta kai daily tana yin breaking ɗin 4 hour ta koma. Baka sani ba. To shi yasa the safer way heavy target ɗin structure ɗin da yake kusa da mu. Kun ga mun samu chalk a 4 hour sannan mun samu break up structure a 4 hour. To yanzu bari mu jira mu gani za mu samu chalk a daily. Yanzu ku duba, kun lura da abin da muke magana a kai? Kun ga again bayan mun samu break, again mun ƙara samu. Ne duk dai a daily ku duba yadda market ta yi respecting ɗin daily ɗin nan ta fara buying. Boom. Ta fara buying daga daidai nan wajen. Kun ga ta yi respecting ɗin daily what? Daily structure. To ta fara buying. Amma menene? Da yake mu 4 hour muke bi muna mene? 4 hour muka ce shine namu. Saboda me? Daily shi muna bin shi ne saboda mu tsira daga ta'addancin mene? Market. Kuma je mu yi trading ba a direction ɗinta ba. Amma mai 4 hour na ba mu sell. To za mu iya inda mun ga confirmation mai sell ɗin nan. Yanzu ku duba again mun ƙara samun break, market ta dawo nan ta ƙara respecting amma dai gashi ta ƙara dawowa. Ta ƙara ba mu break of structure a mene? A 4 hour.
A 4 hour again mun ƙara samun break of structure. Amma kar ku manta muna da daily low ɗinmu again an ƙara zuwa cikin shi sosai. Saboda me zai iya yi ta zuwa cikin shi amma mene da zuwan shi kuma mu ce mu fara buying ba sai mun jira mene yadda he da muka ga change of character a nan muka yi sell muka fara selling to haka nan ma sai mun jira mene sai mun jira mun ga an mana taking ɗin structure ɗin nan. Sai mun jira mun ga an yi taking ɗin wannan lower high ɗin ko ba haka ba saboda me lower lower high kar ku manta. Amma me mun riga mun shiga trade ɗinmu mun yi enjoyment idan muka ce za mu je mu yi zarin trade a nan wajen komai zai iya faruwa. Ana so ka zama disciplined trader wanda za ka tsaya ka dinga jiran proper setup saboda me su biya ka da kyau kar ka je kai ta bura-bura. Yawa bari mu ga boom yanzu ku duba mun samu break. To yanzu zan yi tambaya. A da iya 4 hour ɗinmu ne yake sell trend. Yanzu kuma fa yanzu kuma fa yawwa yanzu daily shi ma kanshi daily ya canza saboda mene shi ma daily an yi breaking ɗin low ɗin shi. Amma me kai ka san gaibu cewa daily ɗin nan zai bari a yi breaking ɗin low ɗin shi ka duba yadda ya ƙara respect. To shi yasa ba za ka yi taking ɗin decision ba muka ce he dai ka bi mene ƙa'idojin market ka jira ka ga abin da ta baka confirmation ta ce siyar sannan za ka siya. Ba wai ka je ka ce za ka yi amfani da tunaninka ba tunda ka ga kaza ai kana tunanin abu kaza ne zai faru a'a abin da kaga an baka aka ce trade what you see not what you think. Kai trading ɗin abin da kaga tana ce maka ba wai abin da tunaninka wai yake baka ba. Yanzu kun ga mene mun samu change. Daily ya canza 4 hour ya canza sai aka ce okay to we are good to what? We are good to go yanzu. Saboda mene duka sun canza. To mene yanzu daily shi ma zai fara creating ɗin structures ɗin shi a misali. Za a ga daily. Yanzu kun lura? Kun ga structure yadda yake ta forming? Ina fatan an fahimci break of structure da kuma change of character da muka yi. Yanzu mun samu top. Daily shi ma ya ba mu change of character a shi. Shi ma daily yana sanar da mu cewa ya canza character. Haka ne? Ina fata ana tare da mu. Daily shi ma ya canza mene character before ga daily structures can. Daily shi ga structures ɗin shi. Ga daily break of structures. Wa'innan ƙananan kun gani a cikin lower time frame suke haka ne? Amma a nan gashi za ka gan shi a daily choppy. Yanzu kaga daily ya canza da daily ya canza aka ce me za mu koma nema? Mu koma neman overall what? Za mu koma neman sell ɗinmu saboda mene? Za mu koma continuation saboda me? Higher highs, higher low, higher highs, higher low, higher highs, higher low, higher highs, higher low. Ana ta mana selling ko? Higher high, higher low. Ku duba yadda market ke ta selling. Ta ci gaba da selling ɗinta entirely without any minute wasting time. To shi ne abin da muke so mu fahimta. Ina fatan kun fahimci yadda market ke canzawa. Mun ga yadda market ta canza a daily, mun ga yadda ta canza mene a 4 hour. Saboda me muna so ne mutum yanzu trading ɗinka ya zama cewa kana yin shi ne a safer way, safe direction ba ka je a ta trapping ɗinka ba. To a nan za mu tsaya wannan ƙarshen class ɗin sai kuma Allah ya kai mu gobe